Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum ni ne Musayyib Ɗangol Idris naku. Kamar yadda kuka saba ku danna mana subscribing kana ku danna mana ƙararrawa wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu da ku same shi cikin sauƙi ba tare da kun wahala ba. Duniya dai rawar hankaka. A makonnin baya da suka gabata hotunan jarumi furodusa Habubakar Bashir mai shadda shi da jaruma Aisha Aliyu Tsamiya wanda hotunansu ya yi ta galantoyi a social media inda duniya suka shaida shi furodusa ɗin za ya angonce ne da amaryarsa Aisha Aliyu Tsamiya sai dai kwatsam al'amarin ya canza zani sai ga hotunan furodusa ɗin Bashir mai shadda shi da jaruma Aisha Humaira yana ta yawo a yanar gizo na maganar aurensu wanda har ya kai ga mutane suna cewa an sa musu rana sai dai abin mamaki baya karewa a jiya din nan ne muka ƙara cin karo da wasu rusa-rusan hotuna na shi furodusa Habubakar Bashir mai shadda da jaruma Hasana Muhammad a ɗakin ɗaukan hoto mai lakabi da pre-wedding picture wato hoto kafin aure sai dai mutane sun fara tunanin cewa wai shi furodusa ɗin na mamajo ne ko ɗan taɓin gishiri ne amma muna bibiye da shi za mu saka masa namujiya domin gano gaskiyar al'amarin. Amana Hausa TV ku danna mana subscribing kana ku danna ƙararrawa kar ku manta da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ku same shi cikin sauƙi. Mun gode.